muke miki Maryam Sabitu Gimbiya. Yau na graduate ɗinki da kwakin shawiya a kwalejin Ringim, a yanzu ko za ki yi dariya. Murna muke miki Maryam Sabitu Gimbiya. Yau na graduate ɗinki da kwakin shawiya a kwalejin Ringim, a yanzu ko za ki yi dariya. Murna muke miki Maryam Sabitu Gimbiya. Yau na graduate ɗinki da kwakin shawiya a kwalejin Ringim, a yanzu ko za ki yi dariya. Ya kaliki gwani sarki rabbana odiri, ya mai kashewa ya raya ka na almajiri. Iko nake so ka bani ubangijin bashari, waka nake so na yau ta graduate zahiri. Waka ta Maryam Abuja sannan ki Gimbiya. Murna muke miki Maryam Sabitu Gimbiya. Yau na graduate ɗinki da kwakin shawiya a kwalejin Ringim, a yanzu ko za ki yi dariya. Murna muke miki Maryam Sabitu Gimbiya. Yau ne celebration kowa yana dariya. Mata ku zo na ce har da maza da kai Iliya. Ku taho mu je can kwalejin Ringim a kungiya. Maryam ce ta gayyace ni ta ce na ja kafiya. Murna muke miki Maryam Sabitu Gimbiya. Yau na graduate ɗinki da kwakin shawiya a kwalejin Ringim, a yanzu ko za ki yi dariya. Auta na ce kaban gangar ka da sauri na ji. Abdulmalik fikila yanzu na kuji. Yau ne ake ta kukan murna cikin kwaleji. Mata maza ana ban kwana da juna kuji. A cikin su ma har da Maryam momi Gimbiya. Murna muke miki Maryam Sabitu Gimbiya. Yau na graduate ɗinki da kwakin shawiya a kwalejin Ringim, a yanzu ko za ki yi dariya. Maryam Abuja ta jure gwagwarmaya kamila, ta jure kura da yunwa har kishi lalala. Ta shafa shekara uku a yau ku ta kammala. Maryam murna take yi yan uwa ku kalla, domin kwatai can gaba ta bar wasu a baya. Murna muke miki Maryam Sabitu Gimbiya. Yau na graduate ɗinki da kwakin shawiya a kwalejin Ringim, a yanzu ko za ki yi dariya. Yan kwalejin Ringim ku taho mu rera wasa, amma graduates na kira irin su Musa. Na ce ku yi gara idan da kuna ta yasa, duk mai bakin cikin ku Allah sa ya taka kusa. Maryama sai ku ce amin, momi inkiya. Murna muke miki Maryam Sabitu Gimbiya. Yau na graduate ɗinki da kwakin shawiya a kwalejin Ringim, a yanzu ko za ki yi dariya. Maryama malaman makaranta suna yabanki, dan sun faɗa kina da biyayya kina da kirki. Maryama ɗaliban makaranta suna faɗarki, sun faɗi ƙoƙarin kima da hankalinki. Maryama kin fita miki yanke ki ba su kunya. Murna muke miki Maryam Sabitu Gimbiya. Yau na graduate ɗinki da kwakin shawiya a kwalejin Ringim, a yanzu ko za ki yi dariya. Maryama malaman ki Fatima haɗe da cansa, ita ma tana yabanki da Malam Yusuf Musa. Malam Rufa'i Aminu Gudda Abdanusa, Malam Kabiru Bashari ba kai bayin kasa. Malam Yusuf Salis ka koyar da Gimbiya. Murna muke miki Maryam Sabitu Gimbiya. Yau na graduate ɗinki da kwakin shawiya a kwalejin Ringim, a yanzu ko za ki yi dariya. Ga abokanan Maryam wanda sun kammala, Farida Haruna Hafsat Nasir sun kammala, Khadija Iliya Zainab Awwalu Adala, Firera Abubakar Sadiya Awwalu Kamila, Zainab Abubakar Aisha Ibrahim Zaya. Murna muke miki Maryam Sabitu Gimbiya. Yau na graduate ɗinki da kwakin shawiya a kwalejin Ringim, a yanzu ko za ki yi dariya. Murna muke miki Maryam
fa zaki yau dariya. Aisha Muktar Muhammad ta gama, Halima Abdulhamidu Ahmad Sanuma, Sani Aminu Muhammad President ya gama, ga Hajara Abdulra'ub ita ma ta gama, Zainab Muhammad Lafasi Ahmad na gaya. Miki Maryam Sabitu Gimbiya, yau ne graduate ɗinki don kwakin sha wuya. A kwaleji Ringim yanzu fa zaki yau dariya. Yahaya Abdullahi Bashir nasa, Sardaunan Legal Salisu Monito nasa, Rabi'at Awwal Sani ita ma nasa, dukkansu sun kammala auta ka bani kusa, Bigi Layon nima waka nasa kafiya. Miki Maryam Sabitu Gimbiya, yau ne graduate ɗinki don kwakin sha wuya. A kwaleji Ringim yanzu fa zaki yau dariya. Lokaci ne ya haɗa kuma gashi za ya raba, 'yan jihar Kaduna da Kano, Jos da Taraba, 'yan jihar Ibadan, Osun, Kogi, Kalaba, 'yan Abuja, Bilala, Kuzu, Bauchi, Kaduba, har jihar Jigawa, Adamawa har Abia. Miki Maryam Sabitu Gimbiya, yau ne graduate ɗinki don kwakin sha wuya. A kwaleji Ringim yanzu fa zaki yau dariya. Family na Maryam a gudunmawa mai yawa, a wajen karatu na momi kai busa sarewa, Hadiza maman momi baki ɗagawa, kin taimaka wa yarki na faɗa da amsa kowa, Alhaji Sabitu kai ne abba na Gimbiya. Miki Maryam Sabitu Gimbiya, yau ne graduate ɗinki don kwakin sha wuya. A kwaleji Ringim yanzu fa zaki yau dariya. Alhaji Yakubu Dakto banga tamkar ka ba, likita na likitoci abban na in kai gaba, ba zan yi tuya kwarai kwana manta albasa ba, maman Amira ummin Dakto baki da gaba, nan amarya ta Dakto Aisha Gimbiya. Miki Maryam Sabitu Gimbiya, yau ne graduate ɗinki don kwakin sha wuya. A kwaleji Ringim yanzu fa zaki yau dariya. Na zo gare ki sannin ki beautiful girl madam, likita ta likitoci tare ta bigin at home, ke ce kika ɗauki nauyin wagga waka madam, nausin ya sira sakir sabon gari na yi kom, te ga momi na ja'ati dakta zinariya. Miki Maryam Sabitu Gimbiya, yau ne graduate ɗinki don kwakin sha wuya. A kwaleji Ringim yanzu fa zaki yau dariya. Matan ma Yusuf na ja'ati Abdullahi kizo, matan Abuja kawayen mu kun yi kwazo, na zo na fisa Muhammad Ali ke ma kizo, mama Galula har abba Hakim na ce duk ku zo, murna ku yo har da tela Nazifi sanni yaya. Miki Maryam Sabitu Gimbiya, yau ne graduate ɗinki don kwakin sha wuya. A kwaleji Ringim yanzu fa zaki yau dariya. To ni anan zan tsaya, Abdulmalik na faɗa, sai in kiya fikilayen gashi zan daddada, yaya ga Rabi'u abban Yasmin na daɗa, sabon gari nake mai ƴaƴa manoman gyaɗa, Khadija ta annabi mai amshi na kafiya. Miki Maryam Sabitu Gimbiya, yau ne graduate ɗinki don kwakin sha wuya. A kwaleji Ringim yanzu fa zaki yau dariya. Murna miki Maryam Sabitu Gimbiya, yau na gira da wadin ki da kwakin sha wuya, a kwaleji Ringim a yanzu ko zaki yau dariya. Miki Maryam Sabitu Gimbiya, yau ne graduate ɗinki don kwakin sha wuya. A kwaleji Ringim yanzu fa zaki yau dariya. Muna miki Maryam Sabitu Gimbiya, yau ne graduate ɗinki don kwakin sha wuya. A kwaleji Ringim